Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau za mu kawo muku cikakken tarihin Hamisu Breaker. Idan a yau ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana ƙararrawa sannan ka yi mana subscribe. Farko, wane ne Hamisu Breaker? Hamisu ya kasance mawaƙin Hausa kuma jarumi wanda ya yi fice a faɗin Najeriya, musamman Arewa da ma nafiyar Afirka gaba ɗaya. Cikakken sunansa Hamisu Sa'id Yusuf, amma an fi saninsa da Hamisu Breaker. Ya samu suna Breaker ne tun yana ɗan rawa, saboda irin ƙwarewarsa ake kiransa da Breaker. Haihuwar Hamisu Breaker. Mawaƙin ya kasance haifaffen garin Kano. An haife shi a shekara ta 1992 a Ɗorayi, ƙaramar hukumar Kwale. Karatunsa. Mawaƙin ya yi firamare da sakandire Ɗorayi, amma har yanzu bai samu damar ci gaba da karatu ba. Ɗaukakar Hamisu Breaker. Breaker ya fara waƙa tun yana makarantar Islamiyya. Ya yi waƙoƙi da dama kafin ya fara cire albums. Mawaƙin ya yi wasu fina-finan Kannywood kamar su Zainul Abidin, sannan kuma yana hawa bidiyon waƙoƙinsa da kansa, duk da cewa yakan baiwa sauran jaruma kamar su KB International, Garzali Miko, Momi Gombe da sauransu su hau waƙar tasa. Taurarinsa sun fara haskawa a 2016 tun da ya fitar da waƙar Shimfiɗar Fuska. Sannan ya ƙara samun shahara da magoya baya tun bayan fidda waƙarsa ta Jarumar Mata da ya yi a shekarar 2020. Waƙarsa ta Jarumar Mata ta samu karɓuwa inda mutane sama da miliyan suka kalle ta. Waƙar ta kasance tana daga cikin jerin waƙoƙin da suka fi shahara cikin waƙoƙin Hausa. Haɗaka. Mawaƙin ya yi waƙa tare da mawaƙan da suka haɗa da Isa Ayagi, Namej, Faruk M Inuwa, Lilin Baba, Abdulkatif da sauransu. Karramawa. Waƙar Jarumar Mata da ta ja hankali a arewacin Najeriya ta samu shiga fagen nazari a jami'a, inda mashahurin malamin nazarin adabin baka Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau ya yi dogon bincike da kuma nazari kan yadda waƙar ta samu karɓuwa wajen al'umma. Turntable Chart ta wallafa cikin jerin waƙoƙin, tana tantance waɗanda suka fi shahara a YouTube, inda ta Hamisu Breaker ta zo na 6 a wancan lokacin. Kuma Hamisu ya yi wa masoyansa alƙawarin fidda waƙar Jarumin Maza. Sannan a 1 ga watan Biyu 2022, Chart Africa ta zayyana waƙarsa mai suna Ɗan Dako a matsayin bidiyon waƙa na 7 da aka fi kallo a manhajar YouTube a Najeriya. Matar Hamisu Breaker. Kawo yanzu mawaƙin bai da mata, kuma babu sahihin labarin wata budurwa da aka alaƙanta su da shi. Albums. Mawaƙin ya saki albums da dama da suka haɗa da Hasina, Dalilin So da So ne, Saƙon Amarya, Sirrin Zuciya, Kalmar So, Ban Gaji Ba da sauransu. Waƙoƙin Hamisu Breaker. Sannan daga cikin albums nasa akwai waƙoƙi da suka shahara sosai kamar su Jaruma 2020, Ban Gaji Ba 2021, Sai da Ke 2021, Hasina, Zumar Ƙauna, Ƙanwata 2021, So ne, Yadda Kunne Ya Ji, So 2022, Shimfiɗar Fuska, So Gaskiya Ne 2022, Ɗan Dako 2022. Bidiyon waƙoƙi. Kuma ya fito a bidiyoyi waƙoƙi da dama kamar su Ɗan Dako 2022, wanda ya fito tare da Ado Gwanja, Tinkin Mai Gashi, Aisha Najamu wadda aka fi sani da Nafisat Izzar So da dai sauransu. So Gaskiya Ne 2022, wanda ya fito tare jarumai mata da yawa kamar su Amal Umar, Maryam Bus, Nana Izzar So da dai sauransu.
daga yarda wadda ya fito tare da Momi Gombe. Ƙarshen ƙauna tare da Rakiya Musa. Mabiya. Yana da na daga cikin mawaƙa da suke da dubbunan mawaƙa a shafukansa na sada zumunta, inda yake da mabiya sama da miliyan a Instagram. Sannan ya kasance ɗaya daga cikin ambassadors na YBN Yahaya Bello Network.